Wa yake kira na kuma haka? Hello? Hello? Kai wani wannan gardi ne, wai wannan gardi ne. Gardi kuma? Rayuwa ce kaje? Allah zai haɗa ka da daidai kai. Bari dai in ƙara jarraba wata lambar, waccan lambar wani ƙaton gardi ya ɗaga. Yawwa tana ringi, Allah ya sa mun ji mace ce. Assalamu alaikum. Hello? Da wa nake magana? Sunana Fahad. Daman wani abokina ne ya bani lambar ki. Akwai wani lokaci da na shiga unguwarku, ko dai ban dai sani ba dai unguwar dai su abokin nawa na shiga sai na ganki kina tafiya. To shine sai na tambayi abokin nawa sai yake gaya mun ya san ki shine sai ya bani lambar ki. Amma ba wani abu bane ba. Ki hakuri na kira ki da daddare. Na ce da Allah idan ba damuwa ko za mu iya yin soyayya kuwa? To abu na masara. Da ka damu insha Allah. Ina amsa soyayya shaba. Ina ina son ka. Yes! Ta shigo hannu wani. Na gode, na ji daɗi sosai fa. To shikenan. Sai na da kai mai magana. Macen dai irin mazan nan ne masu haɗarin ba da daddare su dinga kiran mutane. Ka shigo hannu. Ka shigo hannu. An koma bacci na.